Ladidi. Wallahi barin garin nan zai. Sosai ma ko ba mu ga kasan abu yanzu. Haɗo mana kayan mu yanzu mu bar gari. Haba, 'yan kasuwa da 'yan siyasan nan ba sa saye mu? Da goma tafi. Let's go! Kabiru! Kabiru! Barin gari kuma. Kasuwa ka tashi. Barin gari. Ya taso don ubanka. Mu je. Mu je. In sa kawai. Kai ka sai ka Mala Audu, lafiya ne kun kwaka za ku bar gari? menene ma zai faru ba? Me fara haka zaka ce zaka tafi bar gari? Barin gari zami. Yana da ba guda ne. Kai? Kai ce wanda ake yaki a gari. Ai yafi yaki. Ai kawai barin gari zami. Ne na kalwa da na daddawa yana nema ya gagara. Amma Malam Audu ka bani mamaki. Kana batun za ku bar gari shin baka da labarin Muhammad Honorable Dogo Dan Amal? Shin wane ne shi dan ban san shi ba? Ya samar wa matasa ayyuka daga gwamnatin tarayya, ma'ana Federal Government Appointment. Ya gina overhead tan na ruwa a ciki da wajen garin Azare. Shin Malam Audu baka da labari? Yana raban tallafin jari ga mata. Kamar wannan matar taka zai iya bata tallafin jari da za ku dogara da kanku domin fita daga kuncin rayuwa. Wasu fi kwausa zaɓe limi da limi amma ni ɗan amur ne zaɓi na ga al'umma da zan karba sai na yi salati gun manzon Allah macecin ruhina ya ɗan amina farin haske ko yaushe zallin ko ƙauna har Ali da sahabban annabi bai tukan na nuna ya rabu ɗaukaka waƙar nan ba don halin 'yan maja ba